Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon number, ƙarshen number, tsakiyar number. To insha Allah ga wani kuma mujarrabin mashahurin sirri. Insha Allah wannan sirrin mujarrabi ne game da tashin asiri, wanda duk abin da ya sha a jikin shi baya tasiri. Duk abin da ya sha na abubuwa baya tasiri. Ma'ana kamar in yana da matsalolin da suka shafi sihiri ko jefe-jefe ko kulle-kulle, wanda duk wani abu da aka yi mishi ya sha abin baya tashi. Duk abin da aka yi wa mutum ya sha abin nan baya tashi. To insha Allah idan kana so duk abin da ya zama na ka sha yanzu nan ya tashi a jikinka kamar yadda tsuntsu yake tashi da fuffuke, insha Allah a sha abu yau bi iznillahi ta'ala. In dai abin mai rai ne a yau din nan in Allah ya fara aiki, kuma bi iznillahi ta'ala inda sirrukan ma mutum da inda sirrukan da mutum ya sha ko ya kai shekara 40 a jikinsa bai yi tasiri ba, to insha Allah wannan sirrin zai tashi nan take ya ci gaba da aiki a jikin shi. Haka kuma idan da wani jifa ko wani kulli ko wani sihiri wanda in Allah da ko mutum yana jariri aka yi mishi, insha Allah in yi amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala nan take insha Allah duk wani abu mai amfani na sirrika da neman tsari da abin da ya shafi fahimtar karatu da duk wani sirri da aka ja a jiki ko aka sha ko aka karanta, in Allah da zai tashi. Ma'ana dai wannan sirri ne wanda ya zama na jalabin riziki, na jawo arziki. Ibdalin sihiri ne, ibdalin sihiri ne wanda suke ce musu wanda suke ce mishi ɗairi, ɗairu ma'ana tsuntsu sarkin tashi. To in Allah da duk wani abu da mutum ya sha, insha Allah wannan sirri dai sirri ne na adanawa kuma sirri ne na ɓoyewa. Insha Allah ga duk wanda ya ga yana da wani sirri da yake sha ko kuma in yi abu baya ganin tasirin shi, to insha Allah ga sirrin da ya kamata ya amfani da shi, wanda cikin yardar Allah insha Allah duk abin da ka sha Allah da sai ya tashi yayi amfani. Da farko idan mutum zai yi wannan aiki, insha Allah ana rubuta summa da na fita dalle kafa 1000. Za a rubuta sakiru minu qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Za a rubuta shi kafa 7. Idan an rubuta shi kafa 7 nan za a samu sabuwar ƙwarya a wanke. Idan aka wanke da sabuwar ƙwaryar nan, insha Allah za a samu kunna shi a ɗan zuba a ciki. Za a samu kan hawainiya a tsoma a ciki. Idan aka samu kan hawainiyan nan aka tsoma, to insha Allah mutum zai samu zanganiyar gero sai ya ɗan kafa ta a cikin wannan ƙwaryar. To idan ya kafa, insha Allah daga nan kullun zai dinga iba yana sha, yana kuma iba yana shafe jikinsa. To in Allah ya yarda kowane irin sihiri ne yake jiki zai lalace, kuma kowane irin asiri aka sha wanda yake tasiri, to in Allah ya yarda wannan asirin zai tashi. Haka kuma kowane irin asiri ne da yake jiki yake tasiri ya hana mutum jin daɗi na kulli da warwara da sauran abubuwa, to insha Allah wannan asirin zai lalace. Haka kuma sirri ne na samun kwarjini, wanda mutum zai dinga rikida kamar hawainiya. Yau mutum in ka haɗu da makiyinka ya ganka kamar ka zama kamar wani zaki kana mushi wannan. Haka kuma duk abin da ya jeho, insha Allah in yau ya san ka a baƙin Allah da in ya jefa abin, insha Allah gobe kuma fari zai ganka. Ma'ana dai sirri ne wanda bi iznillahi ta'ala mutum makiyinka ba zai taɓa ganin gazawarka ko wani abu naka ba, insha Allah. Sirri ne mujarrabi in Allah da sai a ɗan dinga lazumi ita sama da na fata dallan da sakiru minu din. Insha Allah wannan mujarrabin maganin tashin asiri ne. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Sannan wannan sirri wanda yake so ya dinga rikida, wanda yake so ya samu farin jini, ya samu jama'a kamar game da mutanenmu wadda ba sa mu'amala haka da abin da ya shafi rubutu ko wani abu, to insha Allah shi kuma ga sabulu na rikida, ga sabulu wanda yake magance matsalolin mutane masu izgili, wadda insha Allah yanzu nan mutum zai ce duk abin da ka ga dama ka je kai, ko kowa ne sai na jefe ka, ko ba za ka kai lokaci kaza ba, insha Allah wanda shi ne ba zai kai wannan lokacin ba. Haka kuma ga wanda kasuwa ta yi nauyi, abubuwa suka rikice, al'amura suka yi nauyi, suka ta'azzara, to insha Allah ga sabulun sakiru minu, sabulun da yake magance matsalolin sihiri, matsalolin tsafi, matsalolin bokanci da dabo da dukkanin wani abu da ya shafi jifa ko rikita al'amura. Haka kuma ga waɗanda suke da baƙaƙen iska a jiki,
to insha Allah wannan sabulun zai daidai da al'amuransu. Haka waɗanda suke so Allah ya kawo musu jama'a daga gurare masu nisa, abokan mu'amala akan harkar kasuwanci ko harkar makaranta, ko waɗanda suke harkar sai da gidaje ko filaye ko gonaki, ko dai wanda suke harkar shago, to insha Allah ga sabulun da zai daidai da su akan samun jama'a. Amma wannan sabulu ba sabulu ne na lukudin da mutum zai ta samun kuɗi ba, to amma sabulu ne wanda duk lokacin da mutum ya fara amfani da shi, in Allah da zai ga harkokin shi gaba ɗaya sun buɗe. Haka ko mace ce ta rasa mijin aure, ko mutum yana ta neman aiki, duk inda ya kai takarda sai an yi kamar zai kama, kamar aikin zai samu, sai kaga abin ya zo ya wargaje, to da Allah a yi mishi wannan sabulun. Duk abin da yake da jinkiri ya zama ne da jinkirin, Allah da aka yi amfani da wannan sabulun insha Allah sai kaga Allah ya yi abin cikin gaggawa. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sabulu, ana rubuta summa da na fita dalle kafa dubu, za a rubuta sakiru minu, a cikin minu din nan na mimun za a rubuta sunan wanda zai amfani da sabulun. In sunayen jama'a da yawa ne za su yi amfani da su, za a sa annasu. Idan aka sa wannan annasu za a wanke, za a samo hawainiya guda 3 a kone ta. Hawainiyan nan za a hada da kyankyashi, za a hada da kololin irin kwallon nan na jikin goga masu, za a hada da su. In aka hada da su, za a dan samu 'ya'yan kirya a zuba a kone. Idan aka kone, za a zuba a cikin wannan sabulun. In mutum bai samu wannan ba, zai samu bakar kaza ya kone ta, ya hada da wannan sabulun. Mutum zai samu turaren yar misira mai kyau. In bai samu, abin da yasa yar misira yana ya hada kowane irin turare, in mutum bai samu ba zai samu nuru muhammad, sai ya zuba a cikin wannan turaren, sai ya cakuda. Kullum da safe ake amfani da shi, ko da daddare ake wanka da shi. To insha Allah daga nan duk mutumin da ya jefe ka, Allah zai nuna maka shi muraran, kuma daga lokacin da ka ganshi, in Allah da daga nan ya fada cikin tasku da damuwar rayuwa. Haka kuma duk mutumin da ya maka wani abu na makirci, ko aka zuba guba a cikin wani abu, ko mutum ya zo ya yafi wani abu dan kore jama'a, in Allah da zaka dawo ka same shi. Haka ga waɗanda suke magana akan ganin abubuwa a bayyana, ma'ana a wankin ido, insha Allah in dai mutum yana wanka da wannan sabulun, yana iba ya dan zuba a hannun shi, ya karanta summa da na fata dalle, ya karanta sikiruminu, ya zuba a fuska, ya wanke, to insha Allah dan irin su kalanda ko loto ko duk wani abu da ya shafi abubuwa dai wanda mutum yake so ya gani, ko irin bincike akan sana'a wacce tafi dacewa da shi, to insha Allah zai ga wannan abun muraran cikin yardar Allah. Wannan dai sabulu ne mai matukar tasiri, kuma sabulu ne mai matukar amfani, kuma yan uwa mu kula da sabulu, domin yanzu tauraron sa ne a sama. Duk abin da kai na sabulu insha Allah wannan take zaka ga yanayin amfani shi. Dan neman karin bayani ana kira a 08130010609. mai magana Alramu, wanda aka fi sani da barista, wanda yake malakabi da Majida da Zauhane Zaria.